nushratul arabiyya, yadda za ka warware sihiri ta fannin nushra al'arabiyya. Fita za ka yi kawai ka tafi daji ka nemi bishiyoyi da suke da tsakon ƙayoyi, sai ka yago wannan bishiyar, sai ka yago, sai ka zuba ka haɗa su. Idan ka haɗa sai ka taho gida ka daddaka su. In ka daka su ka zuba su a cikin roba. In ka zuba a roba sai ka zuba ruwa, sai ka karanta ayatul kursiyi, qul a'udhu bi rabbil falaqi, qul a'udhu bi rabbin nasi, qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu. In ka karanta sai ka wanke jikinka safe da daddare, amma anan ba a sha. Dalili ai ba a sani ba ko a cikin bishiyoyin da ka ɗebo akwai bishiyoyin da ba a ci ko ba a sha, amma za a iya wanka da su. In da za ka yi wanka da wannan, ka wanke mazakutarka, ka wanke ko'ina, ai magana ta ƙare. Ai shi kenan Allah ya warware ma wannan sihiri da makiya su kai maka. Amma ka sani ba a tafasa wannan abun, ba a tafasawa, ba a ɗumama ruwan. In ma an yi sanyi to ka je ka shanya ruwan. Mai sanya ga inda maganar nan take ya duba cikin Fatahul Bari sharhu Sahihul Bukhari juz'i na 10 shafi na 233, zaka ga laƙani daga bakin Al-Hafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani, bijimin malamin nan. Ni ne naku Hafiz Kano, Najeriya. Don turo mana da tambaya za a iya turo mana tambaya 0800 22 99 ko 081 44 61 30 ciwon sanyi mai feso da kuraje, sanyi mai tattare mazakutan namiji, sanyi mai sa yawan kaikayi in kayi wanka. Jama'a sun turo mana da tambaya. Idan ka ga dama ka turo wajen mu ka karɓi magani mu sai ka siya, sai mu siyan ma da magani a kamfanin mu ma mu ji daɗi, mu zuba kuɗin a aljihu, in samu riga in siya irin wannan, murza hula in kyau, in ci daɗi, in ƙara aure, in sai katuwan mota, in ka sai maganin mu kenan. Idan ma baka sai maganin mu ba komai, kai je ka haɗa da kanka zai. Abinda za ka haɗa mai fama da matsalar ciwon sanyi, ka nemi kanamfari. Duk da kanamfari ya yi tsada, na ga ana buhu ɗaya ya kai 800, da yana 400, 800. Amma kanamfari kenan, sama shi gwangwani ɗaya na ga bai fi, na ga ko 1000 ne suke sai da shi yanzu, ko 1500 ne, na manta. Nemo kanamfari, nemo citta, nemo tafarnuwa, haɗe waɗannan ka take su. Samu shayinka mai zafi, ka ciki cokali ɗaya ka zuba, ka sha da zuma ko ka sha da sukari. Da izinin Allah za ka ga yadda za ka fitsarar da sanyi. Ka sha da safe, ka sha da daddare, ka sha da safe, ka sha da daddare. Matsalar sanyi shi kenan, sai dai idan ka ga dama ka zo wajen mu cinye kuɗinka. Amma idan kai wannan ma ka warke da Allah. Shi ne kawai. Yau cikin ludufin Allah zan yi magana akan abin da ya shafi hanyar da za ka bi ka tarwatsa sihiri da tsafin tun mai tsafi. Hanyar da za ka bi ka ba wa maƙiyanka kunya, ka ba su mamaki, ka firgita su, ka tarwatsa tunaninsu. In sun yi maka ne don ka saki matarka, to matarka za ka rike ta garau, matarka za ta riku fayau, matarka ba abin da zai same ta. Malam muna zaune, muna nan kuma mu bari matarka ta kwace? Ta wani ya bugo mu waya, malam wallahi in matata ta yaji kai ne, har da kai a ciki, in magariba ta yi gaba na faduwa yake. In ce kwantar da hankalinka. To da kai da duk wanda ma yake da matsala irin wannan ga mafita. Wannan magana da zan faɗa zai amfani mutumin da aka yi masa asiri na riƙe mazakutarsa. In ya je ɗakin matarsa sai ya kama bacci, ko in ya je ɗakin matarsa sai ya ji gabansa ya ƙi tashi, amma in ya fita zai ji ingarman doki. In yana waje zai ji sha'awa, in yana cikin gida ba sha'awa. To ga abin da za a yi. Wannan magana da zan faɗa, idan ka duba cikin Fatahul Bari sharhu Sahihul Bukhari juz'i na 10 shafi na 233, za ka ga wannan abin da zan kawo laƙani ne daga manya. Qala al-Hafiz Ibn Hajar
Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yake cewa akhraja Abdurrazzaq ya fitar da wannan magana min tariqi Shu'abi da ta hanyar Shu'abi qala yace la ba'sa bin nushrati al-arabiyyati babu laifi idan an yi nushrati al-arabiyyati. Yau duka bayanin da zamu yi shine bayanin nushra an-nushratu al-arabiyyati. An-nushratu al-arabiyya ma'ana yanda ake warware sihiri ta fannin larabawa, yanda larabawa suke warware sihirinsu. To menene wahiya ay yakhrujal insanu, in za a yi nushra shine mutum zai fita fi mawdi'i aidatin inda yake da kayoyi. Mawdi'i aidat shine wajen da zaka ga duk kayoyi ne, su addu'a, su magariya, su waye, duka dai irin kayoyi a wajen, bishiyoyi cunkus shine mawdi'i aidatin. Fa ya'khudhu an yaminihi wa shimalihi min kullin. To mara lafiya idan ka je wajen da yake da kayoyi sai ka sa hannun dama sai ka cizgo wannan bishiya, sai ka koma hannun hagu sai ka cizgo wannan, shine ya'khudhu an yaminihi wa an shimalihi min kullin ay min awraqiha. Bishiyoyin zaka ciro, ba ruwanka da bishiyar mecece, ba abin da ya dame ka, kawai ko ma wace bishiya ce ka samu ciro ta. Kana ciro ta thumma yadquhu sai ka dandaka ta. Idan ka dandaka wa yaqra'u fihi sai ka karanta a cikin wannan ganyayyakin abun can da muka faɗa a program ɗinmu na baya, ayatul kursi da qawaqilu. Ayatul kursi qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu, falaki da nasi, abubuwa guda 5 kana yi. To thumma yaghtasilu bihi sai ka rika wanka da wannan safe da daddare har abada kai da sihiri. La ilaha illallah. Jama'a kun ji wata garabasa. Jama'a wanda ya ji daɗi ya yada wannan shirye-shirye a fejikan mu kamar International Islamic Medicine and Clinic a Facebook, YouTube da sauransu. Allah ya mana albarka.